An yi ba-ta-kashi tsakanin sojoji da mayakan Boko Haram a garin Maiduguri. An ji ƙaran harbe-harben bindiga a daren Lahadi, 16 ga watan Fabrairu a garin Maiduguri, yayin da zaratan dakarun rundunar sojan ƙasa na Najeriya suka yi musayar wuta da mayakan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram. Sai dai sun ci karo da sojojin Najeriya, inda aka yi ta kai ruwa rana har kusan tsawon sa'a guda. Wani jami'in tsaro na 'yan sa-kai da ke yankin kuma mazaunin sansanin 'yan gudun hijira na Muna, Ahmadu Haga, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce harin ya faru ne a wani wuri da ke kusa da Kaliyari da ke can nesa da bayan unguwarmu. Haka zalika, wani jami'in Civilian GTF, Bello Ɗanbatta, ya bayyana cewa harin ya faru ne a daidai shingen binciken ababen hawa na sojoji da ke ƙauyen Ungwam. Sun yi ƙoƙarin kai ma birnin Maiduguri hari ne, amma bayan sun kai ma shingen binciken hari, amma Allah ya sa sojoji sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen fatattakar su, in ji shi. Sun yi ƙoƙarin kai ma birnin Maiduguri hari ne, sai dai Ɗanbatta bai tabbatar da adadin mutanen da suka mutu ba a sanadiyar musayar wutan ko suka jikkata ba. Wannan hari ya faru ne a daidai lokacin da 'yan Boko Haram suka kai ma wani unguwan Babangida hari a jihar Yobe. Amma mai magana da yawun rundunar sojan ƙasa ya tabbatar da cewa sojojin sun fatattaki mayakan na Boko Haram da suka kai harin Yobe. A wani labarin kuma, rundunar sojan sama ta Najeriya ta bayyana rahoton da ke yawo a kafafen sadarwa na cewa wai dakarunta sun kashe mayakan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram guda 250 a matsayin labarun kanzon kurege. Wannan labari ya fara yawo ne a kafafen sadarwa ne tun a ranar 13 ga watan Fabrairu, kuma wai ya fito ne daga wajen wani mutum mai suna Comrade Aminu Shu'aibu Musawa, kamar yadda hukumar sojan sama ta bayyana. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba wanda za mu sake shi ba da daɗewa ba. Sannan ku tura ma 'yan uwa domin su masu amfana. Daga ƙarshe muna roƙonku da ku danna mana subscribe domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.